Baba Buhari maza na dauri mun yi gabas ba a gargada, mai nutsuwa kuma mai kamala da beti da farin gida. Mun yi na'am ka gama ka kara kaf a ƙasa ba a gargada. Baba Buhari gidan amana ka zama babban mai gida. Duk wanda ya dubi littattafan tarihin ƙasar nan ya san ana da karancin shugabanni irin su Muhammadu Buhari. Marasa mallakar rijiyar mai, babu asusun ajiyar banki a ƙetare, babu hannayen dare a manyan kamfanoni na duniya. Wannan fa shine dalilin talakan Najeriya suke ƙaunarsa, saboda wannan tambari na gaskiya da Allah ya bashi. To amma fa manyan ƙasa masu halayya da ta hannun riga da tasa su ne abokan adawa da kyawun manufofinsu na gyaran ƙasa. Haba 'yan Najeriya, in banda halin mamaya da danne arzikin ƙasa, menene dalilin jigajigan jam'iyyarsa za su raba gari domin kafa gangamin tafiyar ruwa da baba? Wannan kuma babba asara ce ga talaka da makomar ƙasa zuwa ga tafarkin alheri da gyaran rayuwa. Duk talakan da ya amana da Baba Buhari, ina shi ina kula 'yan tururuwa masu kwasa suna jibgiya a asusun ƙasashen ƙetare da tattarewa talaka dukiyar da kai ma ba za ta maka amfani ba. Talakawa an fazo gaba ta rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan sako ne daga gungun wakilan talakawa a majalisar dokokin Najeriya masu goyon bayan shugaban Muhammadu Buhari. Ita adawa inda ilimi ba a hana muku kuyi ba, ayi ta yi su kan ba aune bai isa ƙirjin baba ba, kuyi ta yi har ma